بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا تقيا ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير يوم تجد كل نفس قل تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مضاعف وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sannu da saduwa a wannan wuri mai tarin albarka a cikin wannan wata mai tarin albarka a kofar fada mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya karbi ibadunmu ya gafarta mana ya sanya ƙarshen mu yayi kyau ya gafarta ma iyayenmu. Muna nan a cikin suratul baqara kuma yau shine yammaci na 23 dare kuma na 24 a cikin watan Ramadan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447 kuma a cikin suratul baqara sannan kuma a cikin aya ta 127 insha Allah mun je makan aya ta 132 a jiya akan ta muka tsaya ba mu gama shari'a kanta ba lokaci ya riga ya mana yau kuma cikin ikon Allah gashi mun sake dawowa domin ci gaba da karatu a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta azurta mu da karanta daidai da fassara daidai da yin aiki da daidai insha Allah. Allah ya ce wa wasa biha Ibrahim banihi wa yaqub wa وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحد ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم
ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka cikin wannan ayoyi yana ƙara fitan mana da yanayi da kuma halin da Yahudawa suka fara a ciki bayan sun yi da'awar cewa su kaɗai ne ke akan tafarkin gaskiya. A jiya Ubangiji ya gaya mana cewa wane ne zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim. Ai ba mai kyamata wannan tafarki nashi sai wanda aka wawantar da zuciyarsa. Allah ya ce ya zaɓi Annabi Ibrahim a rayuwarsa ta duniya kuma sannan a lahira yana daga cikin nagartattun bayi. Allah ya ce masa ka miƙa wuya ya Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce na miƙa wuya na zuwa Ubangijin talikai. Sai Allah ya ce wa wasa biha Ibrahim. Kuma sai Annabi Ibrahim ya yi wasiya biha da ita wannan kalmar. Yi wasiya zuwa ga banihi ‘ya'yansa, ya wa Yaƙub, sannan kuma haka nan Annabi Yaƙub ya yi wasiya da ita wannan kalma. Ya ce, ya bani ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum dina, lallai Allah ya zaɓa ku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura na yanku ya bar duniya da ce yana musulmi mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah ya ce an kuntum shuhada, shin ko kun kasance a halarce ne ku Yahudawa da kuke cewa addinin Annabi Yaqub da addinin Annabi Ibrahim Yahudanci ne, to kun kasance a halarce ne idan aka Yaqub al-maut lokacin da mutuwa ta bijiro ma Yaqub kuna a wurin ne da ya tabbatar muku da cewa Yahudanci shine addinin da iyayensa suka yi. Allah sai an sa anan ba sa a halarci, sai Allah ya ce to ga abin da ya ce iz qala li banihi, lokacin da ya ce da ‘ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta mawa a bayana? Qalu sai ‘ya'yan gaba ɗaya suka ce na abudu ilahaka, za ku bauta ma abin bautarka wa ilaha abaika, kuma shine abin bautar iyayenka Ibrahim da Ismail da Ishaq, ilahan wahida, abin bauta ne guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu zuwa gare shi muka mai kauya. Allah ce tilka ummatun, wadancan al'umma ce qad khalat, ta riga ta wuce, da har kasabat, abin da suka tsorurta na aiki yana tare da su, wa lakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana tare da ku, wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka aikata, a za a tambaye ku ne abin da kuka aikata. Waɗannan ayoyi haka Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya jero su a cikin waɗannan jerin gwanon ayoyi da Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka yake raddi akan Yahudawa. Malamai suka ce ajiya Ubangiji ya ce masa aslim, shi kuma sai ce aslamtu lillahi rabbil alamin. Malamai suka ce to da can ba musulmi bane ba, ko ba ku gane ba? An ce masa iz qala Ibrahim, lokacin tuna masa lokacin da Allah ya ce ma annabi Ibrahim iz qala lahu rabbuhu, tuna masa lokacin da ubangijinsa ya ce masa shi annabi Ibrahim ya ce masa aslim, mai ƙauyanka. Qala sai Ibrahim ya ce aslamtu li rabbil alamin, na mi ƙauyana zuwa ga ubangijin talikai. Aka ce to da ba musulmi bane ba, aka ce a musulmi ne. A nan abin da ake nufi shine ya dawwama a cikin musulunci, ya dawwama a cikin musulunci dindindin. Shine shi kuma da ya tashi mai da bayani da amsar da Allah ya gaya masa, kaga bai ce aslamtu li rabbi ba, sai ce aslamtu li rabbil alamin, na mi kauya na zuwa ubangijin talikai ga baki daya, wato ubangijin da ya halicci duniya da abin da ke cikinta, na mi kauya na zuwa gare shi. Ina fata kuna fahimta. Suka ce kalmar rabbuhu anan shine abin da muka yi bayani kwanan baya,
wannan ibafa ce wanda take khassa an jingina shi zuwa ga ubangijinsa iz qala lahu rabbuhu wato ubangiji ya jingina shi zuwa gare shi subhanahu wataala an fahimci wannan ibafa ce wanda aka ce ta girmamawa da kambama matsayi dama ai annabi Ibrahim ubangijinsa shine Allah amma tare da haka aka ce rabbuhu ubangijinsa yace masa aslim ka miƙa wuyanka bada sai annabi Ibrahim yace aslamtu li rabbil alamin wato rabbuhu a can wato rububiyya ce khassa amma da yace aslamtu li rabbil alamin wannan rububiyya ce amma wanda ta shafi kowa da kowa in an ce ar-rabb kuma malamai suka ce allazi khalaqa wa razaqa wa dabbara wa hada wadannan kalmomin guda hudu malamai suke bayarwa in an dangana kalmar rabb zuwa ga ubangiji amma an dangana ta zuwa ga wani to abin da ake nufi kawai mai dan shiryawa kamar malamin da ke koyarwa ana kiransa murabbi mai koyarwa ko mai dan shiryawa to amma an dangana ta zuwa ga ubangiji ana nufi shine wanda ya halitta bayan ya halitta kuma shi ke azurta ta bayan shi ke azurta ta kuma shi ke da ta cewa cikin lamarinta wato shi ke da gudanar da ita sannan kuma bayan haka shi ne ke shiryar da ita ina fata kuna fahimta duk wannan kalma ar-rabbu ta shafi waɗannan abubuwan guda hudu shi ne ya halitta duk duniya ba wanda ya halitta ba shi ba shi yasa yace ala lahul khalqu wal amru lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin kaga da al'amarin guda uku ala ku saurara lahul khalqu halitta tashi ce shi kadai ba wanda ke da ta cewa cikin halittar sama ko ƙasa ko zarar da take cikin ƙarƙashin ƙasa ولدوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربهم قالوا الحق وهو العلي الكبير. wannan aya tana nuna Allah shi kadai ne ya halitta kuma shi kadai ya mallaki halittar yace ka ce su kirayi dukkan waɗanda suke raye cewa abin bauta ne wanda ba Allah ba bis samawati a cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai Allah yace la yamlikuna mithqala dharratin wallahi basu mallaki ƙwayar zarrar da ke a sama ba su mallaki ƙwayar zarar da take a cikin ƙasa ba duk wanda za a kira wanda ba Allah ba to baya da mallakar ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa ko abin da ke tsakaninta ke sa Allah ya kalubalanci duniya ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله قدره الله لقوي عزيز Allah ya ce ya ku mutanen duniya gaba daya Allah ya buga muku misali da kuda yace innal ladina tad'una min dunillahi duk wanda kuke kira kuke ba su haƙƙin wani ku ba su haƙƙin Allah
Allah ta'ala ya ce lan yakhluqu dhubaban wallahi ba su halicci kuda ba kuma ba za su iya halittar kuda ba wala wujita ma'ulahu ko sun yi taron dangi wajen halittar kuda shi yasa Allah ya ce afara'aytum ma antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun Allah ya ce ku ba labarin maniyin da yake fitowa daga jikinku a antum takhluqunahu ku ne ke halittarsa am nahnu khaliquna ko mu ne muke halittarsa Allah ya tambaya ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun Allah ya ce afaman yakhluqu shi wanda yake yin halitta shine Allah kaman la yakhluqu zai daidai da wanda ba ya halitta afala tadhakkarun to ba za ku azantu ba so kaga alalahul khalqu halitta tashi lahul khalqu halitta tashi shine yayin halittarsa sai Allah ya ce lahul khalqu wal amru sannan gudanar da lamarin halittar nashi ne shike gudanarwa yau a ce an haihuwa ne gobe kuma wani ya mutu yau wani ya zama mai kudi wata shekarar ya fara fata yau wani ya tafi yau wani kuma ya dawo yau wani wannan azumin gauri shekara mai zuwa kuma ango ne ina wata wanda kaga alalahul khalqu wal amru gudanarwa ta ce alalahul khalqu wal amru sai Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin albarka ta yawanci ubangijin talikai ina fata kuna fahimta yawa sannan aka ce kuma kalma ar-rabb ta shafi me ta shafi ainihin ciyarwa azurtawa duk halittar da ke cikin sama da ƙasa Allah ke azurta ta Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin Allah ce ba wata dabba da ke rarrafe a bayan ƙasa ta ce Ubangiji shi ke azurta ta. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san tabbatar ta daga ina ta fito kuma in ta koma zuwa gare shi ina za ta tafi. Ubangiji shi ke da wannan iko. Shi yasa Ubangiji ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم Allah ce ai da yawan dabbobi ba sa ɗauka arzikinsu a bayansu Allah yarzuquha Allah ke azurta ta wa iyyakum da kukun da kuke ɗauka arzikin naku a bayan ya sala shi yasa ubangiji mabuwayi da ɗaukaka yace shine kadai mai azurtawa ubangiji yace wa huwa alladhi yabsutu rizqa wa huwa alladhi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir inna allaha bi kulli shay'in alim qul man yarzuqukum min as-samai wal ardi amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum min as-samai wal ardi na'am wannan arziki suna nuna Allah shine ke azurta halittarsa abinda ake nufi da arziki kuma idan an ce arziki a Qur'ani ana nufin ci da sha ka duba yanzu inda kake zaune din nan za ka iske cewa in kai rami ka tafi halittu ne za ka rika fitowa ba yake azurta su Allah ya san da zaman su shi ke azurta su to kuma har yanzu kalma arrabu tana ɗaukar ma'anar me suke ce tana ɗaukar ma'anar shiryawa in an ce shiryawa ana nufin shiryawa ga tsarin rayuwa kowace halitta da Allah ya yi ya tsara mata tsarin rayuwarka ta san me ta san idan ruwa ya taso ina za ta je ta fake ta san idan ta ga abokin gabata ya za ta kwaci kanta Ubangiji ya tsara mata komai
yanzu kai ɗan adam yadda in ana ruwa za ka je ka shiga ɗaki don kan ruwa ya jika ka, to haka sauro da tururuwa da komai in ana ruwa sun san inda za su je su fake. Kai ɗan adam za ka tanaji abinci saboda in ana ruwa watakila gobe ba za ka iya fita ba. To Allah da ya shiryar da kwakwalwarka shine kuma ya shiryar da kwakwalwar kiyashi da tururuwa ta fita ta je ta nemo abinci, in ta nemo kuma sai ta zo ta aje shi saboda gobe. Kaga kai abincinka in ka nemo za ka yi ɗaki ka rufe shi sakkar ruwa ya taba, to ita kuma cikin ƙasa za ta shiga sai ta adana shi. Kai naka idan ruwa ya dake shi ajiyar ka lalata shi zai, amma kuma ita naka gashi a cikin ƙarƙashin ƙasa in ruwa ya dake shi ko ba zai lalata shi ba. Waye shiryar da kwakwalwarka Allah, waye shiryar da kwakwalwarka Allah, ka san dabara da take yi tururuwa da kiyashi in suka ɗauki ƙwaya sai su cire hancin sai su je su aje shi a ƙasa, ko za a shekarar 100 ana ruwa ba zai fita ba. Waye shiryar da wannan kwakwalwar shi ne Allah. Shi yasa haka waɗannan ma'anonin gabaki ɗaya a cikin ayoyi guda uku yace sabbisma rabbikal a'la. Bismillahir rahmanir rahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أغيشك يا إنسان Allah ta ce sabbi isma rabbikal a'la, sai ce allazi khalaqa fasawwa, shine ya halitta kuma ya daidaita ta fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba, cikin kowace sura ka yi tsara. Wallazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara, shine sarkin da ya kaddara kowane abu lokaci da gwargwado. Fahada shine kuma wanda ya shirya da ita. Shi yasa aka ce shiriya guda biyu ce, shiriya tsarin rayuwa sannan kuma da shiriya ta musulunci, wannan kuma sai wanda Allah ya zaba. Kaga ɗan adam daga ainihin dabba ta gansa karama irin ta jeji din nan, idan gada ta ganka ko zomo ya ganka ko kurege ya ganka ta kansa zai yi. Amma idan zaki fa ya ganka ko kai kaga zaki kaga sai dai ka kwaci kanka. Kaga Allah ne ya shiryar da su waɗannan ƴan ƙananan da ba su da ƙarfi da sun ga ɗan adam kawai za su abun nan ɗinsa, amma da misa da giwa da waye duk da sun ga ɗan adam to sai dai ɗan adam ya kwaci kansa. To kuma haka ya shiryar da sauran dabbobin da ke yawo a cikin jeji, da sun ji zaki ya kuka sun san mutumin su ne sai kowa ya ɗauce. To haka shine kuma ya shiryar da ya shiryar da tsera da ya ga kyan wasu ruga, ya shiryar da kyankyaso da ya ji kokanta, ya shiryar da ƙadangare da ya ji kokanta sai ya ruga. Sannan shi ya shiryar da ita kuma da ta kare sai ta arci, kare kuma da ya ga kura sai ya arci. Shi ya shiryar da duk daƙiƙancin jaki idan ya ga kura ba takunkumi kudu ne, kaga Allah zai kalaka wallazi qaddara, wannan shiriya kenan a sharar rayuwa. Shine Annabi Ibrahim yace aslamtu li rabbil alamin, na yi kauya zuwa ga ubangijin talikai ga baki da wanda yayi su kuma yake kula da su. Sai Allah ya juyo yake mana magana akan wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce Allah ta'ala ya yi amfani da kalmar wasiya wa wasa, suka ce kalmar wasiya ta fi ƙarfi a bisa kalmar ne, a bisa kalmar umurni. Za a iya cewa amara Ibrahima ko Ibrahimu banihi wa yaqub, amma wannan kalmar ta umurni ba da ƙarfi kamar a ce an yi wasiya, saboda a cikin wasiya akwai umurni akwai kuma hali. Shi yasa sai Allah ta'ala ya amfani da wannan kalma, saboda kalma ce wadda take ba da ƙarfin ma'ana, kuma ana yin ta ne a wasu lokuta
lokacin da mutuwa ta kusa ko lokacin da mutum ya yi tafiyar da yake tsammanin ko ya dawo ko ba zai dawo ba to shi yasa sai aka yi amfani da ita aka ce wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub akwai qira'a wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub idan aka ce wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub sai zanto kenan annabi Ibrahim yayi wasiya ga banihi ƴaƴansa wa Yaqub haka nan ma yayi wasiya ga annabi Yaqub saboda annabi Yaqub kaga baya cikin ƴaƴansa shi jika to tunda an yi wasiya ga ƴaƴa sai aka haɗa hada jika ina fata kuna fahimta duk da yake wasu malamai suna cewa Yaqubu ba a haife shi ba sai bayan mutuwar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam amma dai wannan magana gaskiya ba daidai bace kamar yadda malamai suka yi bayani an haifi Yaqubu da ran annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wannan shine abin da ayoyi suke gaskatawa in an fahimci ayoyi kaga bushara da ake ma annabi Yaqub a cikin surar annabi Ibrahim a cikin suratul Hud ai an ce fa basharna bi Isa kaga Allah ya ce fa basharna sai muka yi mata bushara ita wa ne ita mata annabi Ibrahim muka yi mata bushara da wawa bi Ishaqa cewa za ta samu ɗa sunansa Ishaqa ina fata ana fahimta wacce matarsa wanda ya baro gida da ita ina fata kuna fahimta matarsa wanda ya samu lokacin da ya zo Palestine kaga ai ta haihu ita ce Hajara an ɗauke ta an kai ta inda Ka'aba take ba kuma ta ba ko to ita ma matar ta yi wannan Saratu wanda take ita ce uwar gida sai Allah ya mata bishara cewa za ta haifi da sunansa Ishaqa sai Allah ya ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub bayan Ishaqa kuma za ta samu jika sunansa Yaqub to kaga bushara ake mata bayan yiwuwa a ce na yi maka bushara cewa zan baka naira miliyan 1 kuma a ce sai bayan ka mutu in ba ɗanka bai zama bushara ba kenan in ne maka bushara a sauke kaga dole za to kaga in ka fahimci ayoyin za ka fahimci cewa tunda an masa bushara zai samu ɗa Ishaqa zai samu kuma jika Yaqubu kenan yana da rai kenan to shi yasa wasu malamai suka ce abin da ake nufi ya yi ma ƴaƴansa suwaye ƴaƴansa annabi Isma'il da kuma annabi Yaqub ya yi da annabi Ishaq ya yi masu wasiya cewa lallai hakika ga abin da ya gaya musu ina fata kuna fahimta kuma wani lokaci ana haɗawa akan ce jika a matsayin ɗa akan ambace shi da sunan ɗa jika ne amma ana ambata su da matsayin ɗa musamman jika na ɗa namiji sannan kuma wannan yana cikin zurriya idan ka duba ubangiji magwayi da lokuka a cikin suratul ankabut ayat da muka karanta jiya wa wahabna lahu ishaqa وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه الإنجيل فيه وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين أتكلم سورة الأنبياء ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة ووهبنا له إسحاق Domin ne aka bayyanci cewa Yaqubu ashe jika ne tunda Allah ya ce mun masa baiwa da Ishaqa sai ya ce wa Yaqubu da kuma Yaqubu sai ya ce nafila ai ziyada ƙari kenan akan me akan Ishaqa ina fata kuna fahimta so sai aka ce nan wasiya ce guda biyu wasiya ce guda ɗaya annabi Ibrahim ya wasiya ga ƴaƴansa annabi Isma'il da annabi Ishaqa wa Yaqubu sannan ya wasiya ga Yaqub me ya masa wasiya yace ya baniya ya ƴaƴana inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun kafin mu kai can yace wa wasa biha wannan ha
me ake nufi da ita because a gashi yace wa wasaiha annabi Ibrahim yayi wasiya biha da ita me kenan bamirin a ina yake kowa akan me yake kowa shine malamai suka ce wa wasaiha damiri yana komawa akan me akan milla saboda a baya ai an ce wa man yarkabu an millati Ibrahim wane ne zai kyamaci tafarkin annabi Ibrahim kaga me annabi Ibrahim ya wasiya yayi wasiya da ne riko da wannan tafarkin na musulunci shine millata Ibrahim hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikeen ashe abinda annabi Ibrahim ya wasiya da shi shine me yayi wasiya zuwa ga ƴaƴansa akan me wannan tafarki na musulunci tafarkin bauta ma Allah shi daya ba tare da an yi tarayya da shi da wani abu ba Allah ta'ala ya gaya mana wurare da dama ubangiji mabawayi da lokaka ya zaɓi annabi Ibrahim alaihi salam saboda hanyar da yake bi hanya ce wadda take ta tauhidi to shi yasa annabi Ibrahim da ya zo rasuwa sai ya wasiya zuwa ga ƴaƴansa ya ce inna Allah afakum ad-din lalle ubangiji ya zaɓa muku addini wani addini ya zaba muku shine addinin musulunci saboda haka ba za ta mutunna illa wa antum muslimun kada wanda ya yarda ya rabu da rayuwarsa ga ce yana musulmi sai malamai suka ce to ai mutuwa ba a hannun dan adam take ba ya za a ce kar ka yarda ka mutu ya ce kana musulmi ka san lokacin da za ka mutu to in ka san ma lokacin da za ka mutu to yaya za a yi kai a ce karka yadda ka mutu ba ce kana musulmi ya za a yi because ka zama musulmin ai ganin damar Allah kamar yadda Allah ta'ala ba ka sani ba rana a tsaka sai ka waye gari ka samu kanka cikin musulmi to kuma ai ba zai yi a ce karka kuskura ka mutu ya ce kana musulmi domin al'amarin a hannun Allah yake ina fata ana fahimta to me yasa aka ce fala tamutunna illa wa antum muslimun inda mun ma kuka duba Allah ya mana wannan umarnin a cikin suratul al-imran yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون kaga Allah ya ce kar wanda ya kuskure ya mutu ce yana musulmi bai bi kauya to ya zaka ka karbi wannan abun nan shine malamai suke ce abin da ake nufi shine kamar yadda Allah ya yi maka gama ga katar ya zabe ka aka haife ka a cikin musulunci to kai ta addu'a ya ubangiji kamar yadda ka yi mu cikin musulmi ya ubangiji ka kashe mu a cikin musulmi wato ana so ne kai ta addu'a ina fata ana fahimta kamar yadda kake yin addu'a cewa Allah ya kiyaye ka daga addinin batattu da kuma waɗanda suke addini a bisa jahilci to haka ake so kai ta addu'a ya ubangiji ka karbi rayuwar mu muna musulmi ya ubangiji ka karbi rayuwar mu muna musulmi shi yasa yazo a cikin hadisi cewa dukkan mutumin da ya kasance yana yin aiki to ubangiji mabuwayi da ɗaukaka a ƙarshen al'amarinsa to zai kasance zai tafi ne zuwa ga abin da aka halicce shi domin shi ai abin da ake nufi ahsinu fi hadhihi haya ku kyautata aikin ku na musulunci a lokacin da kuke da rayuwa walgaran kuma ku lazanci hada wannan addini kamar yadda Allah ya azurta ku da shi kuna raye to kuma ku lazimce shi ku yi aiki har zuwa lokacin da mutuwa za ta same ku fa innal mar'a yamutu ghaliban ala ma kana alayhi domin galibin mutum yana mutuwa akan me akan abin da ya rayu a kansa wa yub'athu ala ma kana alayhi kuma ana tasassa a bisa abin da mutum ya mutu a kansa wato idan mutum yana ta aiki a cikin musulunci galibi dan adam abin da ya lazimta ya mai da shi ɗabi'arsa to da irin wannan ne yake mutuwa sannan kuma duk abin da mutum ya mutu a kansa to a kansa kuma za a tashe shi wa qad ajara
hakika ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya sanya wannan ya zanto kamar ɗabi'a ko hanya ce wadda ubangiji ya tsara ma bayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a cikin hadisi cewa ku yi aiki, kowa an yassare masa hanyar da zai bi, hanyar da aka halicce shi domin ita, to ita ce zai tabi. Amma kuma wannan bai ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, wanda yake a cikin as-sahih littafin Imam Bukhari. Manzo Allah yake cewa inna ar-rajula la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' aw illa ra'an aw dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Ina fata kuna fahimta. Manzo Allah ya ce dan adam zai ta aiki irin na yan aljanna har sai ya kasance tsakanin shi da aljanna dan taki kaɗan ne, kawai sai littafin kaddara ya riga ya shi, sai ya aiki irin na yan wuta sai ya tafi ya shiga wuta. Kuma wani mutum zai ta aiki irin na yan wuta sai ya kusa saura kaɗan sai ya aiki irin na yan aljanna, sai kawai littafin kaddara ya riga sai ya tafi ya shiga aljanna. Wannan bai ci karo da abin da aka ce mutum ya yi aiki ba, saboda me? Saboda galibin ɗan adam yana mutuwa a kan me abin da ya lazimce shi. Sai aka ce wannan hadisi bai ci karo da waccan ka'idar ba. Wannan hadisin akwai wata riwaya irin wannan hadisin dai ta wannan hadisin wanda ya zo a cikin wata riwaya, manzo Allah ya ce fa ya amalu bi amali ahli janna fima yabdu lin-nasi. Dan adam zai ta aiki irin aiki na yan aljanna, amma ba idan mutane abinda ku kuke gani, shi Allah da zuciya yake amfani. Wa ya'malu bi amali ahli an-nar, zai kuma ta yin aiki irin na yan wuta, a idan ku kuna gani aikin yan wuta yake, fima yabdu lin-nasi, wanda ya bayyana ga mutane. Amma fasam sai ya zo mutuwa sai kawai ku ga ya zo yayin da asar ya karbi kalmar shahada, yana karɓa shikenan kuma sai a zara ransa. Wani kuma za ku ta gani yana aikin me, yana aikin yan aljanna, saura kaɗan sai ku ga abubuwa sun juya. Wannan kam ai mu ne a yau za mu ba da shaida akan wannan. Ina fata kuna fahimta. Kuna da aikin da 'yan siyasa suke. Wani idan yana kula zai shiga siyasa, yana sai ya tsaya takara tun shekara 10 zai soma fulani ya kai su kyauta can, ya yi sadaka can, ya yi sadaka can, ya yi sadaka. Kaga mu a tunanin mu aikin Allah yake yi, amma shi fulan ɗinsa nan da shekara 10 zai shiga siyasa. Kaga fi ma ya gudu mai nasu, mu a ganin mu aikin Allah suke. An ce Islamiyya ya je ya gina, an ce gidan marayu ya je ya kawo, an ce talakawa ya taimaka musu da abinci, an ce asibiti ya kai magani. Shi duk plan ɗin da yake yi yana yi abin, yana yi ne saboda target gare shi. Allah ya kan MK Abiola, masu shekaru da yawa sun san waye MK Abiola. Ba inda alkhairin sa bai bazu ba a ƙasar nan, musamman wasu kwafis na Qur'ani da aka riƙa yi a wasu lokuta. Ya kai kuɗi coci, masallaci ne ake ginawa, ina ne, ko ina yana da target. Sai kuma har ya mutu bai kai ga target ɗin ba. Ina fata ana fahimta. A ƙarshe ma kuma wannan target ɗin ne ya ajalin zai. So ɗan adam zai ta aiki a idan ka sai ka ga aikin Allah yake yi, amma tun da shi Allah da zuciya yake amfani, shi a zuciyarsa Allah ya hango cewa ba don Allah yake yi ba, to sai a bar sa. Shekara 10 ta zo, ya kai ma target ɗin nasa, abin da yake so ne ya zama gwamna ko ya zama wane ne ya zama, kwatsam sai ku ga ya juya. Ma shi ne je yake kawo abu kaza ba, shi ne ma yake abu kaza, yake abu kaza, yake abu kaza. Har mun ba shi title ma, muna ganin aljanna kawai ba matsala. Amma kuma da ya kai kan target ɗin kawai shi kenan sai season kawai sai kai rabu da talakawa. Saboda ya zauna kan kujera, yana kan kujerar bai gama ba kuma kawai sai mutuwa ta zo. Ta gani fi ma ya gudu bai nan nasu, ko a ganin ku aikin Allah yake, amma da ya kai target din sai kuka ce to ashe shi da ba yana da manufa.
to in ba Allah ya shirye shi ba ya dawo sai kaga duk irin wannan kuma sai an kai target din sai ga mutuwa shine ina fata kana fahimta to wannan shi yasa Allah ya ce fa amma man a'a wattaqa fa amma man a'a wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna وكذب بالحسنى وسنيسره للعسر الله تعالى يتي واما من اعطى ما كاغا wanda ya bayar bayarwa yake tai wattaqa kuma yaji tsoron Allah yana bayarwa amma da zuciya daya shi Allah yake nufi ba ruwa da wani target in ko yana da target in ya samu to kuma bai samu ba shi dai Allah yake nufa da sadakarsa Allah yake wa saddaqa bil husna kuma ya gazgata kyakkyawa ita ce kalmatu tauhid yayi aiki don Allah Allah yake fasab yasiruhu lil yusra da sanu zamu sauƙaƙe masa hanyar sauƙi zai tabi har ya iske abin da yake yi amma man bakila amma wanda ya rowa wattagala ya wadatu da kansa yana ji ya isa yanzu ya tara kuɗin da kawai kowa ake saye zai saya ya salam wa kadzaba bil husna ya karyata kyakkyawa ita ce kalmar tauhidi ga kuɗi ya samu duk wani boka a duniya yana da kuɗin da zai je wajensa duk wani ɗan tsubbu wanda ya iya tsafi ya rufe bakin mutane yana da shi a aljihunsa kaga wa kadzaba bil husna kenan ya karyata kyakkyawa Allah ya ce fa sani yasiru lil usra to za mu sauƙaƙe masa hanyar kunci sai ta tafiya yana ganin ai babu komai da an buga shi ne da an sake bugawa shi ne ga kuɗi sun taru ga komai ya taru mai sani ba kunci ne hanya ce ake talale masa in ba za a kai ba baya da rabo a can kwatsam watalan sai a ce ai ya mutu shikenan an rufe littafin ina fata kuna fahimta to shi yasa nan da Annabi Ibrahim yace inna Allah qafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna abinda ake nufi ku lazimci musulunci duk abin da aka ce musulunci ya ce ayi yi kokari kai domin dan adam yana mutuwa ne akan abin da ya lazimta sannan kuma ana tashin sa ranar tashin kiyama a bisa abin da ya mutu al'umuru tu'tabu khawatimuha al'amura ƙarshen ake dubawa Allah ta'ala ya ce to ubangiji mabuwayi da ɗaukaka yake babu labari Annabi Ibrahim ya wasiya zuwa ga 'ya'yansa yace fala tamutunna illa wa antum muslimun sai Allah ta'ala ya ce am kuntum shuhada shin ko kun kasance a halarce ne nan ubangiji mabuwayi da ɗaukaka yana ƙaryata da awar yahudawa a baya sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara anan gaba ba su ce qul kunu hudan aw nasara tahtadu to sai Allah ta'ala ya ɗauko musu daga tushe wane ne tushen yahudawa shine yaqubu domin annabi ibrahim ba ma yahude bane mun karanta kissarsa mutum ne wanda ya fito daga ina daga iraki ya taho har zuwa ina Palestine a Palestine ya zauna tare da matarsa ɗaya ta samu juna ya kai ta ina inda ɗakin Makka yake inda ɗakin nan na Kaaba yake ya je ya aje ta tare da ɗanta Isma'il sannan ita kuma matarsa wanda ya tuwo da ita daga Iraki ita ce ta haifi annabi Ishaqa shi kuma annabi Ishaqa sai ya rayu a cikin kabilar Yahudawa kamar yadda Isma'il ya rayu a cikin a kabilar Larabawa Isma'il kaga asalinsa ba Balarabe bane Ishaqa asalinsa ba Yahude bane ba duk zuriya ne na annabi Ibrahim amma Isma'il ya tashi cikin Yarabawa abuwan wata suna ba Buhari Isma'il ya tashi a cikin Larabawa sai ya zama Balarabe Ishaqa ya tashi a cikin Yahudawa sai ya zama ba Yahude amma ta hanyar mata da ya aura a cikinsu
kamar yadda a can Isma'il ya zama balarabe ya tashi a cikinsu kuma ya auri balarabiya. Ina fata kuna fahimta. Nan sai Ishaqa sai ya haifi Yaqubu, kaga ya zama ba Yahudi kenan. Ina fata ana fahimta. Daga Kana'an, daga Falasɗin ya tafi Kana'an a yanzu ita ce Jordan. A nan ne ya aurewa, duk da nan yankin akwai Yahudawa a ciki, sai ya auri matarsa ta farko sai ta haifa masa Yaqubu. To shi wannan Yaqubun shi ake kira Isra'ilu, sunansa Isra'ilu da harshen Ibraniyanci sunansa bawan Allah. Shi yasa sunaye guda biyu yanzu gaba ɗaya a duk duniya musulmi ba sa san su. Ga kuma sunayen annabawan Allah, annabi Lutu da kuma annabi Yaqub. Ba wanda zai ce me aka samu, ka ce an samu Isra'ili, ka ce an samu Isra'ilu, amma tuni zai make shi. Kana da yadda gaban mutane suke da Isra'ilu, amma kaga sunan annabi ne. Kullu ta'am kana ila libani إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. كذا إسرائيل كذا سنة نوى يعقوب. إن فتى أنا فهمت. حتى النبي لوط وأنا لا أدري أكثر ما كتير أنسى لوط كذا. يمكن أن يدري ما عند الله. أما كم سنة النبي. Luwaɗi shine aikin da mutanensa suke yi. Ina fata kuna fahimta. To wannan Isra'ilu din shine Yaqub. A dalilin sa ne, ta hanyar sa ne aka haifi ƴaƴa guda 12. Kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafin sa Al-Ittiqan fi Ulumul Qur'an. Amma akwai daga cikin malamai da suke ganin cewa ‘ya'yansa ba 12 ba ne, amma jamhuri dai sun tafi akan cewa ‘ya'ya ne guda 12 saboda abin da suratu Yusuf ta bayyana mana. Da shi wannan Yaqubu, Allah ta'ala ya ce shin kun halarci lokacin da Yaqubu zai mutu ne? Shi ne ya gaya muku cewa ba wanda zai zama shiga aljanna sai ba Yahude. Shi ne ya gaya muku kulkulu hudan aw nasara ta hadu. Shi ne ya faɗi muku kun halarci lokacin mutuwarsa. Ansar anan ita ce a wallahi ba su halarci lokacin da zai mutu ba. Nan ana magana da Yahudawa waɗanda ke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan su ne suka ce kulu hudan aw nasara ta hadu. Su ne suka ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Su ne suka ce na abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah a cikin ƴaƴan ma waɗanda ya fi so. To su ne anan Allah ke ce musu kun halarci lokacin da Yaqubu zai mutu, ya gaya muku cewa ku ne ƴaƴan Allah, ya gaya muku cewa addinin Yahudanci shine addini. Allah nan ba su halarci lokacin mutuwarsa ba. Allah ya ce to ba ku halarta ba abin da ya wasiya kenan. Iz qala li banihi, ya ce wa ƴaƴansa ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautata wa a bayana. Malamai suka ce kalmar ma ana rinjaye da ita zuwa ga abin da yake gairu aqil. Idan na ce in kullu ma fis samawati wa ma fil ard, duk halittun da ke a sama da mai hankalin da mara hankalin na Allah ne. Amma ina ce man fis samawati, ina nufin masu hankalin da ke a sama, in har akwai ma marasa hankalin, wa man fil ard da masu hankalin da ke ƙasa. Man ana rinjayar da ita ga masu hankali, ma ga dukkan wani abin da yake ba mai hankali ba ko dabba ko wani abu. To nan kuma me yasa ya ce masu ma ta'buduna, ya rinjayar da ma ya kawo ta wanda ana aiki da ita da gaira aqil, ga wanda ba mai hankali. Me za ku bautata wa a bayana? Shine malamai suka ce anan ai jaraba su yake yi. To tun da jaraba su yake son yayi, to ya kamata ya ƙara wagarar da su ɗin ta yadda kar a ba su leakage ɗin ansa. Ai so yake ji ta bakinsu me za su bautata mawa a bayansa. To idan ya ce man ta'buduna min ba'di, kamar ya ba su sata ansa kenan. Ina fata ana fahimta. To shi yasa sai ya kawo lafazin ma
da gaira aqil don ya ƙara basar da su ya ga za su canka daidai ko ba za su canka ba qalu gaba ɗayan su sai suka ce na abudu ilahaka za mu bautata ma abun bautarka wa ilaha abaika kuma za mu bautata ma abun bautar iyayenka. Amma sai suka ce su waye iyayen, sai suka ce Ibrahima babanka kenan. Ibrahima kaga kakan wa kenan, kakan Yaqubu. Wa Isma'ila kuma abin bautar Isma'il shine amminka, wato wan mahaifinka kenan. Wa Ishaqa da kuma babanka. Ina fata kun fahimta. Ilahan wahidan abin bauta ne guda ɗaya. Wa nahnu lahu muslimuna kuma zuwa gare shi muka bi kauya. Ina fata kuna fahimta. Ashe kenan a larabce kuma a addinance kuma a musulunce kaka yana a matsayin uba. Wannan kowa ba da rabon gado ma akwai wannan. Lokacin da aka rasa uba na ɗaya bayanan to sai kaka ya zo ya ɗauki abin da ɗansa zai karɓa a wajen a wajen jikarsa. Ina fata kuna fahimta. Saboda ne ya ce ilahaka wa ilaha abaika sai ce Ibrahim. Ibrahim ai ba baban Yaqubu bane ba, shi kaka ne. Sannan sai ce wa Isma'ilu da kuma annabi Isma'il. Nan ma sai aka bayyace ashe kanan uba ko wan uba za a iya ba da sunan uba. Ina fata kuna fahimta. Domin Isma'il idan aka duba ai wa yake gawa ga Ishaq, amma kuma gashi ya lissafa shi a jerin wa a jerin uba. Sannan sai zo kan wa Ishaqa wanda shine asalin uban Yaqubu. Abin da suka ce kenan kuma abin bauta ne guda ɗaya. Za ka ƙara da wani talaka in ka koma kisa annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake gaya ma abokan zaman fursunansa yace inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا سلام. يشي إني تركت ملة قوم ناظرت هنير وأنتم متانا لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر waɗanda ba sa yin imani da Allah kuma ba sa yin imani da ranar ƙarshe. To ni na bar wannan hanyar. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi sai ce wa hum bil akhirati hum kafiruna kuma su dangane da lahira sun kafirce mata. To na bar wannan hanyar. Sai ce wattaba'tu millata abai na da hanyar iyayena. Sai ce mai Ibrahima, ya ce annabi Ibrahim. Sai ce mai wa Ishaqa da annabi Ishaqa. Sai ce mai wa Yaquba da annabi Yaqub. Kaga annabi Ibrahim ai tsakaninsu da Yusuf da nisa. Amma sai ce wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaq. Na bi tafarkin iyayena annabi Ibrahima da annabi Ishaqa da annabi Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Bai dace ba a ce mai tarayya da Allah da wani abu. Zalika min fadlillahi alaina wa ala an-nas walakinna akthara an-nas la ya'lamun la yashkurun. Ina fata kuna fahimta. Kaga anan ya ambaci annabi Ibrahim bayan kuma shi jikan jika ne. Shi yasa aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane wane ne yafi kowa daraja? Sai manzo Allah ya kawaici yace annabi Yusuf domin shine annabi, dan annabi Yaqub, dan annabi Ishaq, dan annabi Ibrahim.
wato shine annabi, dan annabi, jikan annabi, tattaba kunnan annabi. Ina fata kuna fahimta, silsila su kenan. Ina fata kuna fahimta. Ashe kaga kenan wato duka kakan kaka abin da ya sama ana kiran sawa baba. Kamar yadda ɗa da jika abin da ya sama shi kuma ana kiransa mai ɗa. Ina fata kuna fahimta. Suka ce ilahan wahidan abun bauta ne guda ɗaya. Yanzu duk taron waɗannan gaba ɗaya abun bautar su guda ɗaya shine Allah. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu zuwa gare shi muka mai kauya. Wannan sai yake nuna duk taron annabawa gaba ɗayansu ba wani wanda ya bautata ma wani Allah, dukkaninsu musulunci suka yi. Duk da Imam Suwidi yana da risala wanda ya akan cewa sauran annabawa ba sunansu musulmai ba, sun dai bi tafarkin annabawa waɗanda suka yi imani, amma ba a kiransu musulmi. Musulmai wannan suna ne kawai da ya taƙaita akan me, akan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar gaskiya jamhuru ba su sallama masa ba. Musulunci suna ne na dukkan annabawan da Allah ya turo. Duk annabawan da Allah ya turo abinda suka yi shine musulunci. Menene musulunci kuma a dunkulalliyar ma'ana? Suka ce shine miƙa wuya zuwa ga Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta. Ina fata kuna fahimta. In an ce musulunci abinda ake nufi bautata wa Allah shi ɗaya, to duk annabawa sun yi tarayya akan wani. Shi yasa manzo Allah ya ce mu annabawa, taron annabawa kamar uba ne guda ɗaya da ƴaƴa waɗanda suke na mata daban-daban, wato kamar ƴaƴan ubanni muke. Addinin mu guda ɗaya, amma kuma sai muka rabu a wajen shari'a. Amma asalin addinin shine bautata ma Allah shi ɗaya, amma kuma kowane annabi da irin shari'ar da Allah ya bashi. Shi yasa ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa min hada. Kowane ɗaya daga cikin annabawan nan an sanya masa shari'a wadda a kanta yake tafiya, amma bautar Allah ba dukkaninsu Allah kawai suka bautata mu. In kana son ka ga wannan, je ka cikin suratul a'raf. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. dukkan su gaba ya abin da sun karanta kenan. Shi yasa a dunkule in kana son ka gane wannan sai ka tafi suratul nahl. wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu allaha wajtanibu at-taghut. faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. tuje ka suratul fil ardi فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. سورة الأنبياء. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. wannan ya nuna duk annabawa gaba ɗayansu abinda suka karanta shine me, shine addinin musulunci. Shi yasa ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam. Yace wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. gaba da annabawa sun karantar da addinin musulunci ne. Shi yasa anan suka ce wa nahnu lahu muslimuna ay muti'una khadi'una, muna masu biyayya zuwa gare shi, muna masu kaskantar da kanmu zuwa gare shi.
kaga wasiya ta zama iri ɗaya kenan. A can annabi Ibrahim ya ce inna Allah qafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Anan kuma suka ce na'budu ilahaka wa ilaha Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kuma mu zuwa gare shi muka miƙa wuya. Shi yasa babu wani annabin da ya karantar da kiristanci, babu wani annabi da ya karantar da yahudanci, ballantana yan addinin Buddha ko yan addinin Zoroaster ko yan addinin Sikh. A'a, addini a wajen Allah shine musulunci. Mun karanta kwanan ba muka ce annabi Isa ma musulunci ya karantar. Falamma ahassa Isa minhu أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. واشهد بأننا مسلمون. النبي إبراهيم ما كان إبراهيم يهوديا يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ولم يكن من المشركين. الله تعالى يقول ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. كل wannan kalmar yahudu sun rabu kashi nawa? Kashi 70. Nasara sun kashi 71, yahudu kashi 72. Da rabe-raben nasu Allah ya ce to ku musulmi ku kira su. Qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an. Shine musulunci. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbatan min dunillahi. In suka ce shahadu bi anna muslimun. Ka gani adawa da samudawa dukkanin su annabawa su musulunci suka karanta. Allah ga ya bane yace fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baytin min al-muslimin. Annabi Musa da kansa yace ya qauli in kuntum amantum billahi فعليه توكل. قال يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. وقالوا على الله توكلنا ربنا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. أنبئوا عن النبي سليمان لابان بلقيس tana cike da mulki da isa, amma a ƙarshe da ta zo ta ga mulki ba irin nata ba, sai ta nadama. Bayan ta nadama sai ta nuna miƙa wuyarta zuwa ga addinin musulunci. Ta ce wanzu kam ta fahimci menene gaskiya, sai ta ce wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin. To shi kansa da aka zo aka ba ta labari, aka ba shi labarin irin mulkin da take da shi da gadon da take da shi. Allah ta'ala annabi Sulaiman da kansa ya ce wa utina al-ilma wa kunna muslimin. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Annabin Allah Yusuf sauran kaɗan ya bar duniya ya ce rabbi qad ataitani من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. توفني مسلما يا الله كبيرا يواتا إنا مسلمي وألحقني بالصالحين ka raskantar da ni daga na kwarai in zanto daga cikinsu. Haka dukkan aljanu da kansu suka ce wa inna minal muslimina wa minal qasidun wa la
أسلم فأولئك تهروا رشدا. ce a cikin mu akwai musulmai akwai kuma mai ɗariƙu daban-daban amma dai a cikin mu akwai musulmi masu miƙa wuya. To haka za ka samu in ka zo a cikin sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ce masa ka ce ni musulmi ne inna salati wa nusuki wa inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mu da kanmu Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fir'auna da kansa da ya ga wuta ta yi ya ce da ma ga musulmi mana hatta idan adarakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. me Allah ya ce masa وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك وإن كثيرا من الناس على آياتنا لغافلون. idan kiyama ta tsaya duk wanda bai musulunci ba sai yayi nadama rubbama yawaddu alladhina kafaru ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمر وسوف تعلمون. wannan musulunci shine kawai addini a duk duniyar yau har duniya ta tashi. To kuma Allah ya ce ya cika shi al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala tatashawwu wa tashawwu. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah ya ce a yau mun cika muku addini ku duk ni'imar da Allah yake so ya muku ya gama. Idan baka san darajar wannan ni'imar ba a haife ka a musulunci wallahi kai makanka asara ba ni'imar da tafi wannan. Domin shi ne addinin da Allah ya kunyatar da waɗansu a kansa gashi kuma sun fito cikin gidan daraja. Zaɓi ne na Allah Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka ya yi ka musulmi. Shi yasa wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin garin Kufa sai wani matashi ya zo ya same shi yace kaga Annabi yace na ga Annabi yace ya raita yace da ma a ce mana ni ma na ga Annabi mana ai da an ga abin da nayi sai garin sahabin ya faci shi wanda da cike yake tambayar sai ya ranka ya faci bayan ya yi buri wanda yake mai kyau yace dan menene mutane za su rika burin abin da ba su san me zai kasance ba idan da rayuwarsu ta kai wannan lokacin. Yace wallahi mun rayu ga muna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin wasu suka yi imani da shi wasu suka ƙi yin imani da shi. Me ya sanar da kai inda ka zo lokacin me yiwuwa baka cikin waɗanda za su yi imani. Ka gode ma Allah ka gode ma Allah da Allah ya sa aka haife ka cikin musulunci ba kai jayayya ba. Wannan ita ce ni'ima ta ƙarshe. Ka tuna akwai waɗansu gidaje waɗanda Allah ya yi su gidaje ne masu daraja amma Allah ya kunyatar da mutanen a cikin gidan ba su musulunta ba. Dubi babban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Abu Lahab ga yanan Allah ya saukar da aya ce tabbat yada abi lahabin wa tabbi. Kaga wannan ba ƙane ne kowa ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga Annabi ido da ido amma bai musulunci ba. Ba wanda Annabi zai so ya musulunta irin wannan. Yace ka duba kuma wani gashi ɗansa ne na cikinsa amma Allah bai so shi da musulunci ba
amma sai Allah ya maka ni'ima. Ka duba annabi Nuhu, yana cikin annabawa, yana cikin manzanni, yana cikin ulul azmi guda 5 din nan, amma sai gashi ɗansa ya halaka, yana ji yana gani ɗansa ya zama kafiri. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Hud. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. فكذا wannan tsani ga Annabi Ibrahim da kansa ba mahaifinsa ba, gashi nan mun karanta a jiya abin da ya faru tsakaninsa da mahaifinsa, iya ta kiransa, amma ina Allah bai so shi da ya musulunta ba. So ba Allah tilas ga mata daga cikin matan annabawa ne mazansu a ɗakin su wahayin ke sauka, amma kai Allah bai so su da musulunta za a ce masu kila da kulana dakhilin, ku shiga cikin wuta tare da masu shiga, amma Allah ya karkashin annabawan Allah. Ka gode ma Allah da yake musulmi, shi yasa ƙarshen ayar Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, wadancan al'umma ne wanda sun riga sun wuce, laha kasabat, aikin suna tare da su wanda suka yi na alkhairi, wa lakum ma kasabtum, abinda kuka aikata kuma yana tare da ku, wala tus'aluna amma kanu ya'maluna, ba za a tambaye ku ba a bisa abinda suka aikata. In ba za a tambaye ku abin da suka aikata ba, ko za a tambaye ku abin da kuka aikata ne. Da wannan aya malamai suke cewa dukkan wanda aikinsa bai tsamar da shi daga azabar Ubangiji ba, to dangantakarsa kuma ba za ta kubutar da shi ba. Kun bai ci wannan? Duk wanda aikinsa ya taɓar da shi, to dangantakarsa da wani ba za ta tseratar da shi ranar tashin kiyama ba. Don ga gidaje manya-manya na annabawa, wasu ƴaƴa ne, wasu iyaye ne, wasu mata ne, wasu maza ne, amma Allah ya kunyatar da su bai masu gam da katar ba. Ya zo zancen annabawa ne, mata annabi Nuhu da mata annabi Nuhu, amma za su shiga wuta. Amma ga Fir'auna, duk in an ce kafiri, in an ce Fir'auna magana ta kare, amma matarsa kuma za ta tafi aljanna. Ashe kenan duk wanda aikinsa ya tabar da shi, da kai tsammani dangantakarsa za ta kubutar da shi. Akwai sauran bayani akan wannan aya sai gobe idan Allah ya kai mu. Abin da duk muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda ya kasance kuskure ne Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a mizani. Sanarwa da farko shugaban yin agaji yana ba da sanarwa cewa idan an tashi yana neman yin agaji kar su tafi. Sai kuma sanarwa daga kwamitin marayu cewa akwai wani bawa da ya ba da $1,000. Allah ya saka masa da alheri. Wani ya ba da $10,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Wata ta ba da $500. Allah ya ji kan mahaifanta da namu gaba daya. Wata ta ba da $3,000. Allah ya kara arzikinsa. Wata ta ba da $1,000. Allah ya kalli zuriyarta. Wani ya ba da $1,000. Allah ya mata sutura. Wani ya ba da $100. Allah ya gafarta musu gaba daya. Yan tireda sun ba da $20,000. To Allah ya gafarta musu. Allah ya yawaita arzikinsu. Akwai wani ba Allah ya aiko sadaka $100. To Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya da tabbaya ta farko wannan yana cewa yana so a yi wa ‘yan uwa mata, ko tana so a yi wa ‘yan uwa mata nasiha a kan hijabi na yayi da suke sawa wai dan abba. To wannan kai ne za ka yi wannan nasiha tunda kai kake wa mata tafsiri kuma yawa tunda kai tambayar ta shafe su kai tsaye, gobe insha Allah sai ka dira a kai tunda ga ka ga su. Yawwa ina ga magana za ta fi tasiri, amma dai kuskure ne kwarai da gaske irin kayayyakin da muke gani da irin hijabin da ake sanyawa. Amma wani lokaci ko ba za ka ga laifin matan ba, saboda mace dama tana ƙarƙashin waɗansu abubuwa ne. Idan tana yarinya tana ƙarƙashin kulan mahaifinta da yayunta da ƙannan uba da yayun uba. Idan ta girma kuma tana ƙarƙashin kulawar ‘ya'yanta
da mijinta lokacin da aka ce ta yi aure to mijinta kuma shi ke kula da ita daga zaran an ce ba miji kuma ɗa shi ke kula da ita saboda me saboda hankalin mace ba kamar namiji ba ne ba walaisa zakaru kal unsa to amma an waye gari iyaye suna kallo ƴaƴansu za su fito a gabansu za su fito da irin wannan fitar amma ba zai yi magana saboda mu matsalar mu da Allah ya jarabe mu Hausawa shine mu duk in dai abu ba mu ne za mu yi ba to mu ba da matsala a kansa duk kayan da Allah ya ɗora mana idan muka samu wani zai sauke mana to shi ke mu tura masa gabaki wannan shine an waye gari an bar harkar tafiyar da gida gaba ɗaya a hannun mata wannan a cikin maza guda 10 za ka iske 7 al'amarin control na gidansu kawai a hannun mata yake sai yadda mace ta ce ko ba wani abu bane bai kawo haka saboda da yawan maza sun koma kawai ba su da sana'a matan da 'ya'yan mata suke yin buge-buge kawai a rayu shi kawai zuwa zai ya ci to kaga dole idan ba ka iya kawo dole kawai kana gani ba yadda ka iya dole ka sa idan amma ba dalilin da zai sa idan kai ke bayar da abinci kai ke yin suturar kai ne ka ba da wurin zama kamar yadda Allah ya dora maka kuma a cewa mace za ta zo kawai sai yadda ta ga dama ita da yarta ai bata isa ba ko sai ka buɗe mata kofa ta yi gaba ba zai yi ba yi ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa maza sune tsayayyu sune shugabanni akan mata kana ciyarwa kana yin sutura kai dauki haya in makaranta ce kai ne ka dauki nauyin makaranta kai ne za ka ba da kuɗin da za a yi ɗinkin sallah kai ne za ka soya to don me kuma za a ce an fi ƙarfinka akan hijabi me kuma hijabi inda ka iya sayan kayan sallah yawa amma in ka watsar da abin da Allah ya ɗora maka to dole ya maka kafafa ba da ka iya sai ma an zo aure tukun a ɗauko maka wani banza a ce shi ne ko ba yadda ka iya kuma kai ka san banza ne bai da sana'a na ka yi rigima ka zo za ka magana ya laushe ka ya cire maka hakori su kan yanzu kawa kawo malin ka zai yi malam sai ka kara bayani ka gaya musu menene hijabi mata yau dan da yawa ba mu san me hijabi ba kawai dai Allah da ya sawa ne kawai koyaya Allah ya saka da alkhairi amin raga kuma da wani yana tambaya cewa wai shine ya tashi da azumi kuma sai mafarkin sa da wani hukuncin azumin sa azumin sa yana da mafarki ba a kare azumi na'am wannan kuma yana tambaya cewa malam wai me hukuncin shan maganin karfe maganin karfe mutuwa yake tsoro kenan mutuwa ba ta da magani to akwai magungunan da za a ce na ƙarfe ne ko na wuta ko na wani abu waɗansu su za ka ga akwai kauce hanya a ciki amma ko itatuwa wanda in an shafa su ne zalla kawai za ka ga kamar wuta ka san akwai ɗan ice ko ganye ne da damina ake samun sa in ka shashafa shi a hannunka ka murza da abun nan ɗinsa sai ka sa hannunka cikin wuta ka yi ba ba amma duk inda kuma ya dan samu minti 2-3 ya bushe to shikenan ka sa kuma konewa za ka yi bukatan irin wannan zalla aki ne kawai wanda za a haɗa ba wani sakandami ba wani abu ko irin jiko da ake yi wanda babu wani shirka a ciki to amma me yasa za ka nemi maganin kalbi ai kawai ka nemi tauhidi malam kawai in dai mutuwa ta zo wallahi ba wani abin da za ka iya yi a kai babu in ka ga baka mutu ba lokaci ne bai yi ba in ka ga ba a yanka ka ba ta kama to lokaci ne bai ba in lokacin yayi tuni za ka mutu je ka dubi tarihin sabon wakilin tauri a intanet wani ka gani ko ka saurari waƙar gambo mai waƙar ɓarayin nan duk suna da kan intanet akwai hikima da basira da zalaka a ciki da kwarewa a cikin abu amma kana sauraron akwai abubuwan da za ka karu da shi so duk waɗannan magungunan kawai shirme ne in ka ga lokacin ka yayi kawai za ka tafi kawai Allah ya sa mu tafi a sa'a amin ya rabbal alamin daga ƙarshe yake cewa daga hatta mana akwai yayana da dabara da shi ake wannan tafsiri bana kuma bayan ina neman
Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa da mu gabaki daya. Ga su Abdullahi injiniya, Allahu akbar, Allah ji kansu da gabara, da su Malam Abdallah, da su Barawani, duk an tafi su Malam Muhammadu Gishuwa, haka ne. Duk waɗannan da muke lissafa 50 ne 50 da wani abu duk sun tafi, saboda haka in lokaci ya yi kawai tafiya za a yi. Da su Malam Abdullahi Tarbutu, kaga ni wasu da yawa nan ba sani ba, farkon limamin ma izala. Yawa ba sani ba, duk sun tafi, Allah ya gafarta masu. wannan yana tambaya daga hatimanin mai azumi zai iya sanya kwalli. Menene? Mai azumi zai iya shafa kwalli. Ba laifin ya shafa kwalli. Kwalli ba ya karya azumi. Malam ya ake wankan janaba? A tuka. Wankan janaba kawai zai yi in ya shiga. Ya ce wankan janaba mara alwala. Wanka ya yi mana. Abinda dai ake so dole ya shaƙa ruwa ya fyace kuma ya kurkura bakinsa. Sannan kuma ya shafi cikin kullansa da wajen kullansa. Don dukkanin waɗannan wuraren waje ne. In mutum ya wankan jalaba bai kurkura bakinsa ba bai shaƙa ruwa ba to wannan ya bar lam'a. An ce waje ne saboda cikin hanci gashi yana fitowa. An ce cikin baki waje ne saboda in ka kurkura bakinka in kana azumi bai kare ba. Amma in ciki ne ba kaga ya kare. Gashi baya fita a ciki sai dai ya fita a waje. To haka cikin kunne. Dole mutum in zai wankan janaba tabbatar da cewa ya shaƙa ruwa ya fyace ya kurkura bakinsa ya shafi kunnensa ciki da waje daga nan kuma ya tabbatar da ko'ina ya taɓa ruwa jagora a cikin hakan kuma ya ayyana niyya a cikin zuciyarsa in an samu niyya aka tabbatar da ko'ina jiki ya samu ruwa sannan kuma aka tabbatar da an kurkura an shaƙa an fyace an wanke cikin kunne da wajensa wanka ya yi ko da ba ya alwala ba kuma da wannan wankan ba in ka fito za ka iya yin sallah in dai ba ka yi fitsari ko bayan gida ko rihi ba suka ce domin babban tsarki idan ya haɗu da ƙaramin tsarki idan an kawar da babban to an kawar da ƙaramin gabaki ɗaya. Allah ya saka da shi. Amin. Wani ya ce ga ta malam idan ruwa ya shiga kunnen mai azumi azumin na nan ko ya kare. Azumin sa yana nan mana. Sai dai in ya ji wucewarsa har makogaransa kuma har ya shiga cikin abu. Allah ya saka da alheri. Wannan yana tambaya daga hata malam mutum zai iya fiyar da kai da shinkafa shan shera. Ya zai fitar da kai da shinkafa shan shera. Ana son ya zanto wanda yake mai sauki wanda mutum zai je kawai ka bashi wanda zai je ya dafa. Ka bashi shan shera kwano ɗaya kwano biyu kafin ma ya je ya gyara ta tuya za a yi kini. Shi ne sa Allah ta'ala yake cewa an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi akhirihi illa an tukmidu fihi. Yanzu kai ne kake bin bashi ka bashi shinkafa kwano 10 na nauyi tatacciya gyararriya sai ta shiga ma da ita maimakon ya baka kwano 10 gyararriya sai ya baka kwano 15 shafare ta za ka karba to amma in ba ka karbi 15 din nan ba fa ka ce sai an kawo maka 10 ka gyararriya asara za ka yi za ka karba ko ba za ka karba ba shine illa an tuqumi rufi sai kullun tsayi da to kawo dai mai yawa kila yin asara sai aka ce to kar ku nufi Allah abinda za ku baiwa Allah kar ku nufi irin wannan din nan wanda ku sai kun rutsa idanu in haƙƙin ku ne sannan ku karba to kar ku nufi irin wannan ku ce shi za ku baiwa Allah a zakka Allah sa mun gane Allah ya saka da alheri tambaya ta karshe wata take tambaya Allah shiga mata malam ya halatta miji ya ci abincin matar da ba a ɗakin da yake ba me zai hana ya ci abincin da matar da ba me zai hana ya ci abinci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kewaya ɗakin matansa kuma har Zainab bintu Jahsh tana aje zuma kuma tana bashi ba wani abu Allah ka sa mun gane subhanallahi